watakan wani mutumi ɗan ƙasan Ingila ɗan shekara 62 an kama shi a ƙasan Dubai an yanke masa hukuncin shekara 2 a gidan prison. Menene laifin wannan bawan Allah? Kawai saboda ya ɗauka miza hoto ko bidiyo na miza ɗin Iran da yake dira a cikin ƙasan Dubai. A lokacin da Iran ta jeho miza ɗinta ya dira a cikin ƙasan Dubai lokacin da wuta ya tashi, bom ɗin ya tashi. A wannan lokacin mutumin nan ya sa bidiyo yana ɗauka da wayansa kuma ya posting a social media. Wannan shine laifin da ya yi kawai. Wata a ƙasan Dubai sun sa doka cewa duk wanda ya kuskura ya ɗauko bidiyo ko hoto na miza ɗin ƙasan Iran da ya dira a cikin ƙasan Dubai kai hoto ka sa a social media, to tabbas za ka je kai shekara 2 a gidan prison. The same thing irin dokoki da aka saka a ƙasan Isra'ila. Wannan shi zai tabbatar muku da cewa ƙasashen nan fa Turawa ke control ɗinsu. Wannan the same doka ɗin da ita ke amfani a ƙasan Isra'ila. Idan kai ɗan ƙasan ne ka kuskura ka ɗauki hoto ko bidiyo a lokacin da Iran ta kawo hari cikin ƙasar, ka ɗauki hoto kai post a social media, muddin gwamnatin ƙasar nan ta ga wannan abun, to tabbas za ta kama ka kuma sai kai shekara biyu a gidan yari. Idan kuma kai ba ɗan ƙasan bane ma suka kama ka a lokacin da kake wannan bidiyon, wallahi su iya harbe ka. Za su iya harbe ka in sun ga kai ba ɗan ƙasan su bane a lokacin da ake wannan abin suka kama ka kana kan yin bidiyo, wallahi su iya harbe ka. Amma idan kai ɗan ƙasan ne a gidan yari. To wannan dai ɗan ƙasan Ingila bai san wannan dokan ba a cikin ƙasan Dubai. A lokacin da Iran ta harbo miza ɗinta ya tashi, mutumin ne ya ɗauki waya yana bidiyo ya postin a social media. Yana postin aka gaya mashi fa wannan abin da ya yi fa is against their law. Kawai mutumin na ya sauri ya je ya goge wannan bidiyon kuma ya bada hakuri ya ce bai sani ba saboda shi bako ne sai wannan abin. Amma da haka gwamnatin ƙasan Dubai ta kama mutumin nan an yanke masa hukuncin shekara 2 a gidan yari. Ashe mu da a ci a Dubai muke da tuntun mun daɗe, ina ga na shekara 50 ma ina ga a gidan yari. Watakan wannan abun ya tabbatar muku da cewa Iran da gargazan mutanen take yi, amma saboda kawai ana so a yi amfani da media a ɓoye, sai a ɗauko hare-haren da sai kai ƙasan Iran a fallasa. Idan su an kai musu hari sai su ɓoye. Kai to amma wannan ban ga laifi a ciki ba ai. An kai harin ko ba a kai hari ba. Miza ɗin ya dira ko bai dira ba, ya dira. To me a ciki idan an ɗauka waya an haska ma duniya kowa ya san cewa an kai hari ƙasan Dubai? Me ya a ciki? Ku kar a faɗa? Turawa suka sa Dubai ta sa wannan dokan don dole aka sa muku doka don ku niga kama 'yan ƙasanku. Doka aka sa muku kama 'yan ƙasanku. Me yasa Amerika ba ta kama 'yan ƙasanta idan sun haska? Amerika ba ta kama 'yan ƙasanta. Ba ta kama 'yan ƙasanta. 'Yan ƙasan Amerika suna ɗaukan wannan bidiyon suna yaɗawa. Kuma ba abin da yake faruwa da su. Amma 'yan ƙasan Isra'ila su ne ake kamawa. Wannan ya tabbatar muku da cewa Isra'ila ta sa ma ƙasashen Larabawa wannan dokan su kama 'yan ƙasansu idan sun haska wannan abu. Shine magana kenan kawai. To fa, watakan bayan ƙasan Isra'ila ta kai hare-hare akan bankuna a cikin ƙasan Tehran kenan. Wanda yanzu haka ƙasan Iran ta riga ta ba da notice ma dukkan wasu bankuna da ke cikin ƙasan Isra'ila. Ta ba su notice ta ce su zauna cikin shiri, za ta kawo musu hari cikin bankunansu. Kun san me wannan abin ke nufi kuwa? Durƙushewar tattalin arzikin mutane ya zo kenan fa. Durƙushewar tattalin a kai hari cikin banki? Akwai asara fa, ba ƙarami ba fa. Inda suka ba da shawara cewa duk wani mutane civilian da suke cikin ƙasan Isra'ila su ƙaurace ma banki, saboda za su kai hare-hare akan bankunan ƙasan Isra'ila gabaki ɗayansu. Sannan kuma sai ƙara tabbatar da cewa ba bankuna kaɗai za su kai mu hari ba, har da duk wasu tech da su Oracle gaba ɗaya za su kai musu hari, da su Google da su Microsoft duka za su kai musu harare, inda suka ce cewa kamfanin Google da Microsoft da sauransu suna ba mu ƙasan Isra'ila da Amerika bayanan sirri akan wannan yaƙe-yaƙe da ake, inda ake samun daman kashe manya-manyan shugabannin su kenan da wasu abubuwa. Suka ce ta Google da Microsoft ake samun wannan bayanan sirrin kenan, inda suka ce su ma kansu gabaki ɗaya suka yi musu hari. Dan Allah ku taimaka ban da Facebook, ku ɗaga ma Facebook kafa, ko ku hango Facebook, ku ɗaga ma Facebook kafa. Iran sun ce za su kai ma wa'annan abin hare-hare bayan sun gama da wannan abin fa. Sannan bayan nan gurin kaɗai suka tsaya ba, bayan sun gama kai ma wa'annan kamfanikan hari na ƙasar Isra'ila, za su iya koma wa'annan kamfanin wanda suke sauran ƙasashen Middle East kenan. Tun da dai sun gama da na Isra'ila babu inda su hara sai wa'annan wuraren kenan. Kuma wannan ya zama to cewa wannan yakin fa da ake ganin shi kamar wasa fa ya fara wuce gona da iri fa, ya fara wuce yanda mutane suke tunani fa. Isra'ila ba ta yi tunanin wannan abin ba fa, kamar yanda Donald Trump
bai yi tunanin kasan Iran ta da wannan makaman ba, haka Isra'ila ba ta yi tunanin cewa yakin nan zai kai wannan zai yi tsanani ya kai irin wannan mataki ba. Amma me ra'ayinku? Ku sa wani ra'ayinku a comment section. Watakan awa daya bayan Donald Trump ya fito ya cika kasan Iran, inda ya fito ya ce babu wani abin da zai iya kai hari yanzu haka a kasan Iran, ya riga ya gama raga-raga da sojojin kasan Iran, ya gama raga-raga da sojojin saman kasan Iran, ya gama raga-raga da sojojin ruwan kasan Iran, ya gama raga-raga da sojojin kasan Iran, sannan ya gama raga-raga da dukkan wani military facilities na cikin kasan Iran. Ya ce yanzu ba wani abu da ya rage da za a iya kai hari a kasan Iran, ya riga ya gama da ita. Awa ɗaya bayan gama wannan statement din nashi da yayi, yanzu haka nan da nake gaya muku, International Airport na kasan Kuwait yana ci da wuta, inda Iran ta kai wasu zafafan hare-hare da wa'annan la'anannin drone din nata da ake kiransu da Shahid, sai gaje suka yi raga-raga da International Airport din kasan Kuwait, inda sai kai hari cikin wannan International Airport din. Yanzu haka gabaki ɗaya ana ta guje-guje a cikin wannan airport din. Zan iya ce muku ina citizen din kasan America da suke cikin Kuwait wanda suke wannan International Airport din yake na su kasance. Minti kusan 30 da ya wuce, Iran ta riga ta yi fasin ta ce za ta ɗau mataki akan mutanenta da aka kashe, ita ma za ta yi ramuwar gayya. Ta ce za ta yi ramuwar gayya akan mutanenta da ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila sai kashe watan farin hula kenan, da aka yi hare-hare akan wannan makaranta din, an kashe wurin kusan ƙananan yara mutum 60 da wani abu. To yanzu haka ƙasan Iran ta ce ita ma za ta ɗau fansa akan wannan. Wai Donald Trump da ya ce babu wani abu da za a kai ma hari a cikin ƙasan Iran, ya gama wannan maganan gashi nan wa'anda yake babu abin da zai kai musu hari su sun kai musu hari yanzu haka. Wannan nake muku Iran fa sun ce no going back. Duk wannan zille-zille da shugaban ƙasar Amerika yake bibiyan gefe-gefe don ya zille ma wannan yaƙi don a kawo ƙarshen ta, Iran ta gama gane shi. Ita a wurin Iran kamar ma yanzu aka fara yaƙin, da can sharan fage aka yi ba a fara yaƙi ba. Shi yasa duk wani magana ɗaya da shugaban ƙasar Amerika zai fito yi sai Iran ta kai martani. Kuma Iran ba wai ƙasan Kuwait ta kai ma hari ba, har da ƙasan Dubai ta kai hari a yanzu nan magana da nake gaya muku. Yanzu haka wuraren nan guda biyu sanan suna ci da wuta. Lalle Iran fa har yanzu da karfinta. Ba wata ƙasa da ta isa ta jijjiga ƙasan Iran a wannan lokacin. Amma ku samu ra'ayinku a comment section. Watakan mahaifiyar Najeriya, watan uwan Najeriya kenan, Ingila, ta ce idan Amerika ba za ta iya wannan yakin ba, ita ta bata waje, ita za ta shigo ta yaƙa ƙasan Iran tunda ta ga Amerika da ƙasan Isra'ila sun kasa. Nan da nan aka hango wani babban jirgin yaƙi na ƙasan Amerika wanda yake military base na Ingila, ana loda mashi makamai da bama-bamai wanda zai je kai hari cikin ƙasan Iran kenan. Wanda Ingila ta riga ta shirya tsaf don ta shiga wannan yakin gadan-gadan don tallafa mu ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila, wai tun da sun kasa yakan ƙasan Iran su biyu, to ita uwarsu gaba ɗaya za ta shigo ta taimaka musu. Tunda kun san ƙasan Amerika ita ma ya ce a wajen Ingila ita tare na ƙasar Amerika kamar yadda suka rena Najeriya. To tunda ta ga yaranta sun kasa, to ita uwa bare ta shigo ta karasa aikin da kanta. Amma ku ƴan comment section, wani shawara za ku ba ma Ingila uwan Najeriya akan wannan yakin? Yanda ta ga wancan kasashen guda biyu fa sun kasa, ita kanta in ta shiga kunya za ta ji. Shi yasa aka ce kai yaro ya dinga haye ma babba, saboda yaron nan zai iya maka babban na a ƙasa kuma ƙarshe ya ji kunya. Yanzu dai ƙarshe dai ƙasar Amerika ta gama jin kunya akan ƙasar Iran da ita da ƙasar Isra'ila. Yanzu kuma uwarsu gaba ɗaya tana so ta shigo, watan uwar duniya kenan, tana so ta shigo ita ma ta gwada iya ƙarfinta da ƙasar Iran. Amma ku wani shawara za ku ba ma ƙasar Ingila a comment section? Ku sa mana ra'ayinku a comment section, irin shawarwari da za ku bata akan kar ta kai kanta cikin wannan yakin, dan ta shiga fa akwai matsala.